matasa masu kishin kansu, masu kishin al'ummar jihar Kano. Bayan na shiga garin Ɗanbata na yi ta'aziyya wanda ga kwamishinan mu mai lura da ma'aikatar zirga-zirga babban wansa Allah ya masa rasuwa. Ko da haka na tsaya a nan na gaya muku zan je in dawo. Kuma kuna gani motoci sun yi gaba amma sun yi na kwana na shigo domin a gane mu ido abin da wannan makaranta take ciki. Kuma duk da na shiga hostel na hango ajujuwa, na ga masallaci, na kuma yi tambaya wajen cin abinci, na ji cewa babu ruwa babu fitila. Yanzu a shi haka kuke kwana a hotel. Idan babu fitila sai wanda suke kwana ba su karatu. Idan babu ruwan sha yaya za a tsaftace jiki, a tsaftace kaya, a kuma girki a ci. Saboda haka gwamnan ku ya zo ya gane wa idonsa. Shi yasa na ce kwamishinan ayyuka da gidaje ya zo ya tsaya kusa da ni don ya ji abin da ya gane wa idonsa. Kuma a take na ba da umarni injiniyoyi su shigo wannan. In Allah ya yarda gobe injiniyoyi za su shigo wannan. Za su duba daga ajujuwa da wannan hostel da masallaci da wajen cin abinci da wajen tamola. Ina fata akwai masu wasanni kala-kala. Dama mun yi magana da kwamishina na ilimi mai zurfi, tuni na gaya musu a shigo a zo a yi kiyasi. To yanzu tun da na shigo na gane wa ido na, in Allah ya yarda da gobe za a shigo za a fara kiyasi. Ina son gaya muku wannan College of Agriculture tana da muhimmanci ga gwamnatin jihar Kano, saboda mun dauki harkar noma da gaske muke yi za mu bunƙasa noma a wannan jihar tamu. Muna da tunanin daga likafar wannan makaranta. Kwanan nan za ku ji mun daga likafar ta kwanan nan ɗaliban wannan makaranta za su fito su ma a goga da su a matsayin ma'aikata da ɗalibai waɗanda suke za su goga da dukkan ma'aikatu da malamai da kuma ɗalibai na sauran makarantu irin wannan makaranta ta aikin noma a faɗin Najeriya. Malamai, ma'aikata, ɗalibai za ku goga da duka za mu yi abin da ya kamata domin kare martabar. Saboda haka ina fata za ku ci gaba da yin ladabi da biyayya da ɗa'a wanda yake karatun ku zai zamanto ingantacce, wanda malaman ku za su ji daɗin koyar da ku abin da ya kamata, yanda iyayenku da suka turo ku karatu za su yi alfahari da ku, yanda gwamnanku da kuka fito kwanku da kwarkwata kuka zaɓa zai alfahari da ku.
gode muku kwarai, sai na dawo insha Allah na ga abin da za a yi na gyare-gyaren wannan makaranta in Allah ya yarda. Na gode muku, assalamu alaikum wa rahmatullahi.